daji Baba Bahari ya ce a yi karatu. To ya aka yi kenan baby? Islamiya zan wannan karatun din na wance su. Saka koya man su ka in je makaranta malam ya sane ni. To, alifun. Alifun. Ba'un. Ba'un. Ta'un. Ta'un. Sa'un. Sa'un. Jim. Jim. Ha'un. Ha'un. Ka'un. Ka'un. Dakata, dakata, dakata. Wannan dai na rike shi. To, in dai da gaske ne, ya sunan shi. Daji kenan. Wannan shine dole. Kware kuwa baby. Wannan daidai ne, wannan sunan shi kenan. Amma ya aka kika rike wannan mai wahale, kika manta duk wancan masu saukin. Ai bayan da zan yi in mance shi. To saboda mi? Sunan shi ne mun take kiran ka kullum.